Gane bambanci tsakanin sahihan guraben aiki da na bogi yana iya zama abu mai wahala, wanda hakan na iya janyo asarar lokaci, kuɗi da bayanan sirri ga masu neman aiki. A shekarar 2023, bisa ga rahoton Identity Chief Resources Center, yaudarar neman aiki ta ƙaru da kashi 118 fiye da shekarar da ta gabata. Haka kuma ayyukan bogi sun zama babban ƙalubale ga masu neman aiki, inda kashi 81 na masu ɗaukar ma'aikata suka amince cewa kamfanonin sun taɓa saka irin waɗannan ayyuka. Don kare bayanan sirrinka, kuɗinka da lokacinka yayin neman aiki, ga wasu alamun ayyukan bogi tare da hanyoyin gujewa faɗawa tarkon masu zamba. Kamfanoni ko hanyoyin sadarwa na bogi masu zambatar mutane sukan ƙirƙiri shafukan yanar gizo, adireshin imel, lambobin waya da shafukan sada zumunta na ƙarya don su bayyana kamar na gaske. Suna iya ciro maka da mahaɗa wato links ko files masu haɗari don su saci bayananka ko su saka ƙwayar cutar kwamfuta wato virus a na'urarka. Shafuka na gaskiya da tsaro suna farawa ne da HTTPS, don haka sai a lura da ƙananan bambance-bambance a adireshin da ake yi don ruɗar da mutane. Ku tabbatar kwamfutar ku tana da sabuwar sigar tsaro. Wannan zai tabbatar cewa kwamfutar ku tana gane ƙwayoyin cutar virus da aka sani kuma tana tsayar da su kafin su yi barna. Kurakurai na rubutu ko yadda ake tsara kalmomi da jumloli yadda ya dace. Masu zamba sau da yawa sukan yi kurakurai da gangan a rubutunsu domin su guje wa tsarin tsaro da ke toshe sakonnin zamba. Neman bayanan sirri da wuri. Wasu masu zamba sukan ƙirƙiri aikin bogi don tara bayanan mutane da za su yi amfani da su wajen satar asali ko kuma damfara. Ka kula da lokacin da ake tambayar ka bayanai da kuma irin bayanan da ake nema. Neman kuɗi ko aika kuɗi ta hanyar damfara. Idan wani kamfani yana roƙonka ka biya wani abu kamar kayan aiki ko aika kuɗi ta asusunka don wani abu, to wannan zamba ce. Kamfani na gaskiya ba zai taɓa neman kuɗi daga mai neman aiki ba. Turo maka ta yin aiki ba tare da ka nema ba. Wasu masu zamba sukan aiko maka da ta yin aiki ko damar aiki da baka nema ba. Ka yi taka tsantsan da irin waɗannan saƙonni. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.